Yalo Zakiya! Zakiya! Na zo gurin aikin nan na fara kawai sai yanzu Salabo yake gaya min akwai dina a Damagaran ya kike gani? Can konan. Can kenan Zakiya. To Salabo Zakiya ta ce kawai mu wuce dinan nan akwai gobe. Gobe sai zo in ƙarashe shi. Ko? Mi baka ɗaya gayyata ka akai ko kuma gayyaso ce kan mu je a ta disgita mu ko? Gayyata ta ake mana, ka san ba gayyata ta ake ba, ai wannan don da ke ga wannan. Mutu harkar nan, ɗalibai, faka. Ha ha ha!